me sa mutanen da ma ba celebrities ba suke yin suna a TikTok, saboda TikTok ba wurin celebrities bane, TikTok wurin mutanen da suke da consistency ne akan abin da suke so a rayuwa. So averagely in kana yin TikTok ya kamata kai posting kaman hotuna guda 3 zuwa 4 a rana, ka dauki average na mintuna kaman awa 4 zuwa awa 5 kafin nan kai posting din su, inda zaka bada wannan intermediary din. Kai engaging sosai, ba wani jin kai bane ko wani girman kai bane. In ana maka comment baka responding, in baka responding komin yaya, dole ne wani zai fito wanda zai zo ya fika. Dole ne ba ko kai celebrity ne ko kai waye ne, akwai wanda zai fika in dai har baka responding a comment section dinka. Immediate community dinka dole ne kai engaging da su. In kana so ka samu followers da subscribers a TikTok, yana da amfani kai engaging da community dinka kama zuwa live da kuma answering questions na mutane. Sannan akwai wani sirri, in akwai wannan kaman celebrity page, ka je wurin dinka